ta anoz wasu da ladirin ana sai da latu burni da karkara shine zabi da ladirin nan aure da muna kai albarka kowa na murnar irin abin da kai wa al'umma kano ma har kullum suna fadin da kai suka amfana matasa na ta fadin irin ka ba mu ne alheri aje gonda tije sun ce da kai da su sai san barka alheri sun ce da su da kai ba sa shakka ina NGDP kun ga dai yanzu shine gatan ku tun da ya bar fatin na gana kun shiga ganga da ragaita sai wasu ƴan kore annabi yanzu sun yi ta surutu kuma za ku faɗa da lati yayi nisa ya bar ku san karajan zaki mai koran magiya kuliyar buka karo da karar rago ko shi aka yi mu ba ma shakka to balle dan akuya baka hote ya zaye duka dan PDP dan lade sankara baban Allah ga saban sanatan jiga wannan zuwar mai albarka ce sai sardauna gwamnan jiga wa mu mai daulayi sardauna rigin gwamna gwada rudo dan yan wawa kai mana tarbiya irin ta da uba ba har guwa idan sun zage mu kace mu bar su kansu suke zagi sheda haka har sun gama da zagin sun kosa sani safa yake magana ta sanata da latin gawa sai badaru a nozu wasu kuwa sai dan audu ga sabon sanatan da za ya taimaka wa al'umma ga taken sanatan jiga wani wasu wasu wani yaro da latin kin ka ja ka kan Yeah.
shirme ba baya san rigima baya hadin fada bai saba ba to in kun zage mu ba mama yadda zagi kan zagi ayyuka in